China. China. Mallan Tata tana biyar 200,000 haka nan na. Gaskiya na officer tana biyar 200,000. To ya za a biya ta? Wallahi oga babu abun biyan ta tsakani da Allah. Kai ko adda abun biyan ta? Ina babanka? Baba na ya rasu. Eh? Ina wane? Wane shi annan farko. Kane ne fa? Mace ka bi mai tana mai duguri tana aure. To ina mamaka? Mama ta ta haukace. Eh? Ina magajinka? Magaji na yana gidan yari DPO ya halbi kare ne shi kuma ya sari DPO. To ba ka da kane? Ni a auta. Eh? Mu tafi ba shi da Allah. In ba shi da Allah. To ke wanda bai da kowa kika haka dan kika ba ki bari ne. Ai da nan fada mata katta bani bani da abin biya tacce ba shi da ruwa. Wallahi ya nike. Ya nike ya wallahi.